Afnan Production. Farkon waka ne Usman M Afnan Jalil Dangora. Waka muke yi mu ba sata ba. Allah mun gode, kai mana Allah mun karba. Allah mun gode, sani yau mu ne nan a gaba. Allah mun gode, waka ni tayo mini rana har abadan ba zan manta ba. Waka sana'a ce gare mu kuma riba ce. Kai kauce silar ta yau na yau fice. Kanta wasu sun kace na tara daula na fice. Na nema kan nema mu ko Allah ya wa mu mun gode. Waka sana'a ce, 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 waka sana'a ce. Jalil Dangora na dau waka sana'a mai girma. A cikin ta nake ci nake sha na sa suturar alfarma. A cikin sana'ar ce da inda na ja ke yi min alfarma. Ban kushe sana'ar ka ba karfa ka fare kushe tawa. Waka ita ce jarum sannan ita ce hujjar mu. Mu ji mu sha cikin tahabun mu don ko ba ma mauna. Jalil ni nake yin waka mai zai sani in bar waka. Silar ta yau gana a harka waka ta zamo sana'ata. Waka sana'a ce, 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 waka sana'a ce. Allah Allah alhamdulillah, Allah alhamdulillah. Afnan na ce masha Allah, Allah masha Allah. Waka ta zama mini jari, silar ta yau na wuce gode. Dan afnan ake kirari, baiwa kowa da girin nashi. Wani tukin mota, wani wankin babur, ga wani can kafinta. Haka wani ya sai da fetur, wani mai sai da shayi. Dan karamin su a cikin su mawaka ba sarki ne ba. Waka sana'a ce, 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 waka sana'a ce. UX Mix.